kaga bari in yi sauri in kammala abincin nan saboda in ba haka ba yau zaka ga wani ya faɗo ka kwana min sallama ka wani da bakin tsiya da abincin da shagen daɗi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa bismillah. Shigo. Ya ce mai gida ko yana nan kuwa? Ya gida? Lafiya lau. Kwana biyu. Ya aikin. Alhamdulillah. Na san yanzu haka maganan aikin Alhaji ne taso. Wallahi shi ke tafa da ni. To kuma gashi iyali na ta sa ni jibgan wata dawa. Don saboda wadda muke dan dama kokon ya kare. To yanzu fa? Abinda za a yi shine ka je ka ce ma Alhaji. Ina nan zuwa. To ba matsala. Ka zaman gaba. To ba matsala. Ga nan zuwa. Zan je ga mai madara ka damu. Sai na iso. Sai ka fito. Na gode. Ai kaga haka ya bi. Allah wallahi. Kai wani kammala shi ba haka bai zan da za ka ƙara ganin wani yaro. Mace a ce ki tafiya gaba ɗaya ki kasa dawowa. Salamu alaikum. Barka dai. Yawwa. Alaikum salam. To amma kai banda wulakanci sai ka faɗo wa mutum gida don sallama baka jira an baka izini ba? Ai na tabbatar kai kana gidan da mu ai dole ne zan faɗo ko ba matsala. To yanzu dai ba wannan ba. Wani matsala aka samu a gidana. Na kai kusan sati uku. Kullum in banda wulakanci a rasa abin da za a dafa min sai shinkafa. Ka ganta nan wata yamu tsatsan shinkafa ne mutum ya dosa cin shinkafa sai ka ce kafiri kullum. To ai kai banda abunka. Gani bari ka ji ka kuwa kauyen mu. Alkur'ani kafarin shinkafa ne. Kaga inda samu shinkafa na fara kafarce mata. Alkur'an ban da kyau. Abincin ba yau ya kamata mu ci shi ba ya kamata mu yi haƙuri sai gobe. Ka san me faru? Ni da ma mantawa ne da fulo na da dan mayafi na. Kai ne? Gidanka da son dawo tare. Wannan da shekara ne abin da matsala da kai. To yanzu abin da za a yi. Na ga kamar lokacin sallah yayi. Bari mu je mu sallar magariba sai mu dawo mu ci abincin ko? A'a. Ai amar ya huce shi ke kawo rabo wani mutum yanzu kaji. Ma je mu sallan daga ba. Wannan mutum da shegen naci. Na ji ka ce a bari ya huce shi ke kawo rabo wani. Gaskiya ne ba. To gara dai mu ci shi saboda in ba mu ci shi ba na lura ma dai wani zai iya zuwa. Allah wallahi. What? Wai kai da haka uwarka da kai muka haɗa kuɗi akai ce ba. Ka ba ka taba bismillah. Na saki ma hannu na. Ka zo ka samu Ta Allah na saki ma hannu na. kai. Subhanallah.